sama. Ka bani basira wakar na ne in gama. Sannan ka daɗa min ƙwarin gwiwa ya Allah. Wake gwarzo jarumi mai son talakawa. Sannan kuma kowa nashi ne baya rene gun al'umma. Wani kai ne jigon mu jigon talakawa Abdoul. Abdoul Kader Isa ka ne dole ne mu kira shi da garkuwa. Garkuwar sarkin mu nake kira dole ne yau iyo tambara. Abdoul Kader Isa ka ne gidan iddar can ne zan zuwa. Baituka a gare ka nake kai bangon sukari sha janjana. Kai ka zamto kainuwa da shan Allah ba na mutum baniya. Dogarinka Allah kai dai ka fi karfin girman makiya. Wallahi ba su iyawa Allah ka kare su gaba daya. Ba gaba da gaba ba makiya sai dai ku tsaya can a baya. Abdoul Kader zaki ne mai sa tsoro. Irin iddar ka daga tuta aiko makiya sun dangana. Abdoul Kader Isa ka ne gwarzo ne mai son al'umma. Sunanka ciki sawa ake, zancen ilimi ma in aka yi sunanka ciki sawa ake. In batun wanka ne ma aka yi dawi su fito sheki ka kai. A batun kyauta ma in aka yi sarkin kyauta ainan ake. Bijimin sautin nan naka in gaido hajiya Aisha ta. Matar Abdoul Kader kike hajiya Aisha mai kyan nasaba. Sannan kuma gata da hankuri ga kyauta ga san al'umma. Hajiya Aisha to jaruma MG ne ke miki tambura. MG Tuwan mai waka ƴaƴan ku zan musu tambara. Siyo gadon tarbiyya a gurin baban su kun sani. Sannan kuma kowa ya sani sai gado ne ku Aisha to dole ne in gaida ku ni MG ne muku tambara. Yaro kake mai kyan tarbiya. Shari da mazani yake kai gado kai gungar kowa. Sannan ka Muhammad jarumi yaro mai albarka kake. Sannan kuma kowa naka ne ba kare ni gun al'umma. Maryam ke ma na sa da ke sunan ki ciki na ambata. Maryama ke ce jaruma Allah shi karo ɗaukaka. Abdurrahman na sa da kai sunan ka ciki na ambata.